Ne sunana Khadija Abdulhadi. Mun samu labari na maganan gidanki da aka ce mahaifiyarki tana zaune a ciki tare kuma da ƙannanki. So kwatsam kuma sai aka ce kin ba da notice suna biyan haya sannan kuma ma kamar abin ya gagara ne sun ba da wani abu daga cikin kuɗin hayan sai kika tashe su kika kore su aka fito da kayayyakin su daga wannan gidan. Wallahi ni ma yanda ka ga abin nan a social media haka na gan shi. Ni dai ban da matsala ko ɗaya da mahaifiyata. Ina kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata. Saboda ni na sani albarkar da iyayena suka sami ita ce take bibiya ta har mahaifina da ya rasu ya bar min gadon gida. Kuma bayan haka ni ban da matsala da ita ko misali zarratin ina da kyakkyawar fahimta da ita. Jinta ne kawai matsala ta. Saboda shi gidan yake so in saida mishi ni kuma yan uwan mahaifina suka ce ba zai yi ba a saida gidan da mahaifina ya bar mana gado ba. Shi wane ne yake so ki siyar mai da gidan?